السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة من ساكي سادا وانا سابن شري وانا ني سليم ساليس نجي قباتر وا داقا سليم فوتك منا قاربا ما سوارم وغوري اكام سيكو دوكو جنورم واتن يو هدو باتا هيدا من باقو واسو وزري با اي مان حقوري ان شاء الله من داو ينزو زامن اوارل انما كسايا ان شاء الله bayan wanda inda muka tsaya din ma za mu ga kamun ku sabon shirye-shirye wanda dawa ma kawo daddar Allah ku je ko ku biyo mu kamar yanda kuka saba sanin muna roƙar ka idan baki subscribe ba ko baki subscribe ba ki danna subscribe sanin ki danna wani karuwa sanarwa domin samun sanarwa duk lokacin da muka saki sabon bidiyo to ayo bidiyon mu ne yau za mu yi shi ne akan wasu kurakurai da kusan dukkan mun saba yi guda uku wanda kuma wannan kurakuran suna kashe mana batirin waya ko na laptop wato computer kurakuran nan guda uku ko ni kaina bazan ce na tsaye daga su ba na kan yi su wani lokaci ko dan mantuwa ko kuma abinda ajizanci irin da dan adam kuskure na farko shine dole charging battery in kwanta bacci ko kuma ka kwanta bacci to mu ki kwanta bacci zaka zo a an kawo ta batun jona an kwanta bacci kan tashi ai ta cika to ka sani cewa battery waya wanda suka create din shi sun yi shi kusan duka battery suna da 1000 life cycle that's 1000 recharge life cycle duk kuma shi recharge life cycle kwaya daya yana farawa ne da idan battery ya je zero zuwa 100% ita battery kai kare gaba ita dauki kasa charge ya kai 100% so daya an samu wannan battery cycle kwaya daya kuma kamar a kwani biyu da muka taba yi inda muka koya ne akan battery kamar yadda kuka sani battery waya yana dauke ne da lithium polymer wata fasaha ce da aka same ta daga lithium ion battery shi lithium ion battery ya fi lithium polymer girma kuma yana saurin fashewa ya bindiga ba kamar lithium polymer ba shi lithium polymer yana saurin cika gashi ba da garaje yake saurin fashewa ba to wanda ita ce fasahar da aka yi kuma kuskuren na gaya muku na farko da muke yi daga yanzu ya kamata idan mun damu da lafiyar batirin wayarmu ko batirin kwamfutarmu mu daina jona caji mu kwanta bacci sai kuskure na biyu wanda da yawan muna yi shine mu bar batirinmu ya yi ƙasa da 20% wato battery mai kasa da 20% ko kuma ya wuce 80% in kana charge yawan barin battery ya kasa da 20% ko kuma ya wuce 80% yawan yi shi ma yana taimakawa wurin durkushe rayuwar battery kamar yadda azana ga ya mana cewa yawan charge a kwanta bacci ya ga kwanta bacci dole zai kai 100% kuma wani za ka kusan koyaushe yana yi shi za ga battery waya ka ko kuma za ki ga battery waya ki baya jimawa kamata idan kana so ka samu battery lafiyayyen battery a wayar ko computer ka dinga tsayawa kakkai da battery kai kasa da 20 kakka dinga yawan bari kuma yana wuce 80% in ka zo na charge kusan shi battery ma ya fi zama lafiya battery waya ko computer idan yana zama ya fi san ba din da ya fi jin daɗi shine 50% duk da cewa su kamfanin nukan da suke yin waya da battery da kuma wasu yin battery suna yin wata dabara battery da fiye wuce 80% ba kai za ka shi a waya yana ba 100% ba bi fiye wuce 80% ba kuma za ka yi didin wani lokaci idan ka sa caji yana 100% ka zari za ka yana sauran zoka amma idan ka sa caji ka fi shi ya jima akan wuta za ka ga idan ya kai 100% yana jima bai sokawa to wacce da ba da aka yi nan aka hare ka ita kake bai fasin kuma kamar yadda faɗa da life cycle din nan idan ya wuce 100 yana kai 100 life cycle ka ci life cycle daya kusa haka batirin suke sai kuskure na uku wato kuskure na ƙarshe shine overcharging duk da cewa kamar yadda na gaya muku battery bai fiye da ba overcharge ba tunda kamfanin suna kokari su kare ka suna yawanci 80% ne ke cewa kai 100 amma wani za ka ga idan yana office ko yana gida tunda safe idan yana charge ba zai zara wayar ba har sai zai fita ya yi maybe za ka yi awa uku hudu biyar a 100% to yin hakan magana ta gaskiya yin hakan yana cutar da batirinka
yana sa shi overcharging kuma overcharging kamar yadda muka faɗa duk da sun yi producer wani mechanism ko kuma sun yi wata fasaha da zai hana amma idan ya jima dole fasahar nan ta bar shi ya cika sosai to na farko kamar yadda na faɗa strom na farko shine barin battery barin waya ko computer a jone ka kwanta bacci saboda ka tashi ya cika fam kuskure na biyu yawan barin charge ya kasa da 20% ko kuma yawan barin shi ya wuce 80% a wurin charge kuma kamar yadda na faɗa kamfanuka suna dabara yadda yawanci batiran ma 80 suke tsaya amma za mu gansu 100 sai kuskuren mu na uku overcharging battery ya cika ka bar shi a jone ya yi awanni wannan kuskuren guda uku idan dai mutum zai kiyaye su insha Allah batirin waya sa kuma kwamfuta shi zai lasta sai dai tsautsayi wanda kuma babu wanda ya banza sai dai kuma iya wannan bayan tsautsayi kuma dama duk wani abu da aka yi shi babu wanda yake perfect Allah subhanahu wataala shine cikakke dan adam ajisi ne duk abin dan adam zai sai an samu kuskure a cikin su jazakumullah na ku salimu salisu kamar yadda na roke ku da su idan baka subscribe ba ka danna mana subscribe sannan ka danna karuwa sanarwa dan samu sanarwa a lokacin da muka sake sabon bidiyo sai mun sake haduwa bidiyo na gaba nagode ku biyo mu a Facebook Twitter Instagram da YouTube sai mun gaba